Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo karatu na 159 wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A ƙarshe dai, Ahmad ya ɗauki awa ɗaya. Daga cikin ɓoyayyun maganinnikansa kusan babu wanda bai yi amfani da shi ba. Ya yi amfani da magani na ƙarin jini, ya yi amfani da maganinnika manya-manya na ƙarin kuzari da warkarwa, maganinnika wanda ya ajiye su na musamman kawai saboda ɓacin rana. Amma da ƙarshe duk da haka A'ifa bata farka ba. Dole ya yanke shawara ya juya ya tambayi system ɗin wai menene yake faruwa ne, kamar yadda ya tunani system ɗin bai kula shi ba. Haka dai suka ci gaba da tare-tare da A'i da shi da Nusi, waɗannan dai ba suna tsaye. Da lokacin da Ahmad zai ɗago ido ya kalle su sai kaga gumi ya keto ta gaban goshinsu. Suna ji cewa kamar ma laifinsu ne abin da ya faru da A'in. Banda haka kuma shugaba Salis wanda yana tare da su yana ji a jikinsa lokacin da ya zauna ya ɓata a cikin waccan bishiya suna bata maganinnikan na kuzari, kamar yana daga abin da ya ingiza matsala. Da sun yi maza sun dawo wataƙila da wuri ne Ahmad ya iya yin wani abu. To amma yanzu shi kenan, A'i ta tafi kenan. Anya kuwa. Shugaba Salisu yana gefe yana kuma jin raɗaɗin cewa babu abin da zai iya. Yana jin kamar ba shi da amfani. A daidai lokacin da Ahmad ya ɗeba haso ne ya ji muryar system ɗin a cikin kunnensa. Akwai mafita, to amma sai fa idan za ka iya biyan farashin. Faɗi, yi bayani, ina jinka. Ahmad wataƙila saboda yanayin da ake ciki har sai da ya furta ya ma manta za su iya magana da system ɗin a cikin ransa, lamarin da ya sa dukkaninsu suka ɗago kai suka kalle shi. Kawai daka masa tsawa ya kuma nuna masa hanyar fita. Ku fice ku bani waje. Nan da nan su shugaba Salis da dukkanin wanda suke cikin wajen suka taka suka nufi hanyar fita. Nusi wadda za ka iya cewa ta so ta fahimci abin da yake faruwa, amma kuma ta san babu wani abu da za ta iya da za ta ce maka. Ita ma takawa ta nufi bakin kofa. Suka ba Ahmad da Aya a cikin ɗakin. Bayan sun fita ne Nusi ta turo kofa a hankali ta kuma tsaya a bakin kofa tana jira yayin da ta sallami ragowar Deba. Lissafi kawai take yi wani irin hukunci za ta ɗauka a kan gabaki ɗaya ma sashen montage. Ji take kamar yanzu nan ta jagoranci tawaga su je su baje sashen, kada su bar kowa a raye. Amma kuma ta san cewa wannan aiki ba abu ne da za ta yi shi ba tare da umarni ba. A cikin ɗakin system ɗin ya yanke shawara a ƙarshe ya yi wa Ahmad magana. Na farko dai ba ta mutu ba kamar yadda kake tunani, tunda yake da har yanzu Izzata tana aiki, to amma kuma zuciyarta ta buga. Jinin da ta zubar ya yi yawa da yawa, banda kuma ƙwayoyin cuta da dafi da yake tattare a hanyoyin jininta wanda ya hana zuciyar dawowa yin aiki. A ƙa'ida dukkaninku duk wanda ya riga ya kai matakin ƙarin ƙarfin jini ya samar da zobe na farko a kewayen zuciyarsa zai yi wahala ya mutu saboda kawai zubar da jini. To amma koma waye suka fafata da shi ya yi amfani da dafi mai ƙarfi wanda ya saka shi a cikin jikinta, ya kuma shiga ya tattoshe mata dukkanin hanyoyi wanda jini zai kewaya a jikinta, hatta izzar jikinta ba ta zagayawa. Wannan dalili yasa zobe guda ɗaya da yake zagaye da zuciyarta ba zai iya taimaka mata ba wajen farkawa. Idan dai har ka samar da magani na musamman nan da kwana 10 masu zuwa ka kuma bata wannan maganin, zoben da ya kewaye zuciyarta zai farka, zai kuma taimaka mata wajen kawar da wannan dafi da ya kewaye zuciyarta ta kuma dawo hayyacinta. Amma nan da kwana 10 shi kansa zoben da ya kewaye zuciyar tata zai iya wargatsewa ya tarwatse. A lokacin babu wani abu da zai iya dawowa da ita a rayuwa. Muryar system ɗin ce wa Ahmad bayani a hankali yadda zai fahimta.
Tambaya ɗaya kawai da Ahmad ya ita ce, wane magani ne, wane sinadari kake buƙata ka samar da wannan magani? Abu guda ɗaya da Ahmad ya fuskanta shine ba ma wai saboda A'i ba. Idan dai har akwai ire-iren wannan ma'abota izza a wannan nahiya tasu, me zai faru a ragowar nahiyoyi wanda suka ninninka nasu girma da sauran manya-manyan ƙabilu? Abu ne sananne cewa sashi ne na musamman na izza wanda yake da alaƙa da dafi. Kuna cikin faɗa da abokin faɗanka, wataƙila a jikin makamansa, wataƙila a hannunsa, musamman idan an samu an maka rauni, ko da ɗigon jini ne ya fito za a iya sa maka dafin nan a ciki. Daga cikin karatun da Ahmad ya yi, akwai ma ƙabila guda, babbar ƙabila ce daga cikin ƙabilu 10 wanda suke da miyura. Gabaki ɗaya miyurarsu dafi take sarrafawa. Duk wani dafi na duniya ƙarami ko babba za ka samu cewa miyurarsu tana iya ganin sirrikansa, ta gyara shi ta kuma samar da dafi mai ƙarfi. Wannan ƙabila wadda suke sarrafa dafi ta hanyar miyura suna daga cikin ƙabilu wanda hatta ƙabilar Wilberforce suke jin tsoro sosai da sosai, kuma tana daga cikin jagororin waɗannan ƙabilu 10 wanda suke tsaye a hannu ɗaya. Ƙabilar Wilberforce ma tana tsaye a hannu ɗaya. Sanin wannan ilimi yasa Ahmad ya san ko ma wai ba wai dan A'i ba, to fa dole yana buƙatar ya samar da wannan maganinnika, ba guda ɗaya ba, ba 2 ba, ba 10 ba, ba 50 ba, wanda zai adana su saboda shirin ko ta kwana. Tabbas maganin da yanzu zai samar, wanda zai yi wa A'i maganin, yanzu sinadaran da system ɗin zai bashi ba lalle bane su yi masa maganin kowane dafi, to amma kuma zai iya farawa daga nan. In ma nan gaba maganin da zai samu bai masa maganin wani dafin ba, ai zai yi na wani. Kana buƙatar babbakakkiyar gurasa wadda za a dafa a dama ta da jinin aljanun dabbobi wanda suka kai matakin ƙololuwar deba. Aƙalla kana buƙatar jini na aljanar dabba wadda ta kai wannan mataki lita 5 kafin ka samar da magani guda 10. Abu na biyu kuma, kana buƙatar alkama tsohuwa wadda ta yi shekara 50 a ajiye ba tare da ta lalace ba. Wannan alkama aƙalla ba a ƙasar ba kana buƙatar buhu 3. Abu na uku da kake buƙata shine ƙasusuwan aljanun dabbobi wa'adin deba, aƙalla guda 200 wanda za a niƙa su koma gari, sai a dama su a cikin wannan jini na aljanar deba wadda ta kai matakin ƙololuwar deba. Tukun sannan kuma a ɗauko wannan tsohuwar alkama a haɗa a ciki, a dafa, a samar da gurasa busasshiya. Idan ka ci irin wannan gurasa za ka iya samar da wannan maganinnika aƙalla guda 10 duk gurasa 5 da za ka ci. System ɗin ya ɗan yi jim kamar ya kammala bayani. Ahmad yana ne ya buɗe baki ya tambaya, sai ya ji system ɗin ya ci gaba da magana. Akwai waɗancan halittu masu baƙaƙen idanuwa da ka haɗu da su, idan da za ka samu jininsu ko da lita 1 ne ka ƙara akan wannan jini na aljanar dabba mai matakin ƙololuwar deba, da ƙarfin maganin zai ƙaru, sannan kuma adadin dafin da maganin zai iya yin magani a kai shi ma zai ƙaru. Da farko Ahmad ya fara tunanin aikin da system ɗin ya bashi aiki ne mai ɗan karen wahala, to amma dai aƙalla zai yi. Abin da kawai yake buƙata shine ya lalubi aljanar deba mai suna Shema, ya takale ta faɗa ya kashe ta. Tunda yake da lita 5 yake nema, gabaki ɗaya jinin da yake jikin ɗan adam baya wuce lita 5 ɗin zuwa lita 5 da rabi. Jinin kuma da yake jikin aljanar dabba ko da ku ta kai matakin ƙololuwar deba, shi ma ba zai wuce lita 6 zuwa 7 ba. Kaga kenan idan dai lita 5 yake nema, to fa magana ake ta dole sai ya kashe aljana Shema. Tunda ku haka ne, to aikin yana da hatsari amma kuma zai yiwu. Ko babu komai, Ahmad yana ji da taimakon sabuwar takobansa, fafatawa da aljanar deba ya ɗauki ranta ba abu bane ba wanda ba zai yiwu ba. Samun tsohuwar alkama kuwa
abu ne mai sauƙi, kusan ma ya fi kowanne sauƙi daga cikin abubuwan uku. Su ku aljanun dabbobi wa'adin dai ba, duk da yake sun ƙarar da na dajin da yake kewaye da su, kawai Nusi yake buƙata ya tura zuwa daji na gaba. Tabbas za ta samo masa koda sun ma kai 500. Wannan shi ma ba matsala ba ne, kawai buƙata suke a kashe dabbobin, a cire ƙasusuwansu, a niƙa ƙasusuwan, tukun sannan a busar da garin a ajiye shi. Da an tashi sai a haɗa gurasar da shi. To amma sharaɗi na ƙarshe, samun jinin ururu lita 1 tabbas al'amari ne babba. Ba ma kuma wannan ba ne maganar ita ce Ahmad ba shi da niyyar takalar ururun a yanzu. Ya bari ya fara gamawa da matsalolin da suke gabansa, wataƙila sana a hankali akwai lokacin da zai takali ururun. Bai yi dogon tunani ba yanke shawara a yanzu dai ya yi fito na fito da ururu, ya kashe su har ya ɗebi jini lita 1. Ba abu bane ba da zai faru, amma dai zai sa ido a kai. Idan wani abin ya faru, sa'arsa ta kawo kai, ya samu jinin a kyauta ko kuma dai ba tare da ya yi wata wahala ba, to sai ya amfani da shi. Amma idan ba haka ba, to fa batun ma ya ce zai je ya danne daya ururu, ya yanka hannunta, ya ɗebi jini leda 1, ba abu bane ba da zai fara gangancin yinsa yanzu. A ina kake ganin zan samu aljanar dabba da ta kai matakin ƙololuwar deba cikin sauƙi? Ahmad ya tambayi system ɗin, sai dai kuma bayan minti 5 cikakku system ɗin bai ba shi amsa ba, bai ma ƙara buɗe baki ya yi magana ba. Ahmad bai damu ba, tun da yake yanzu ya saba da yanayin system ɗin irin wannan. Ko da yake tambayar ma za ka iya cewa dan ya ga system ɗin a yau yana son yin magana ne ya masa ita. Da gari banza ne ba zai yi wa system ɗin ba, tun da yake da ya san ba lallai ne ya samu amsa ba. Daɗin daɗa kuma ya san yadda zai samu aljanun dabbobin, kawai dai yana shayin zuwa ne. Bayan ɗan tunani ya kalli A'i, ya kuma dake zuciyarsa, ba ma wai A'in ba, amfanin da za ta yi na nan gaba, yanayin yadda jikinta yake ƙara ƙarfi, ƙarfin izzarta da yanayin aljanunta da kuma ƙwazon da take nunawa wajen zuƙar sinadarai na magani. Tabbas abubuwa ne wanda baya niyyar yin asararsu, banda kuma ma imaninta a cikin tafiya, tunda dai har a yanzu za ta iya sadaukar da ranta ta samu wannan mummunan rauni saboda aikin da ya bata. To a nan gaba za ma ta iya yin abin da ya ninninka haka idan dai har ya taimake ta. Tabbas za ta zamo ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigai na tafiyarsa. Daɗin daɗawa kuma rashin lafiyar tata ta ba shi dama, wadda ya samu dama da zai samar da sabon magani. Gari banza Ahmad yana ji system ɗin ba zai taɓa ba shi wannan sinadari na samar da maganin ba. Amfani ne akan amfani. Nan da nan Ahmad ya miƙe, ya kalla ya tsawon lokaci kafin da yanke shawara ya sa ta a cikin jakar tsafinsa. Kwana goma ya isa ya je ya samo waɗannan sinadarai. Arid ya fara ɗauka, ya kuma tura alƙali saƙo cewa a fara laliban tsohuwar alkama duk inda take, ba ma a wannan sashin ba, ko da sashi na montage ne, a ƙarasa a lalubo masa ita. Abu na biyu kuma, Nusi ya fito ya ba ta umarni cewa ta yanka daji, ta je ta lalubo masa waɗancan aljanun dabbobi wa'adin dewa 400 maimakon 200. Ahmad 400 ya ce mata, saboda dai ko ma menene ya san cewa in ya ce 400 akalla za ta haura 200. Ina za ka je? Nusi ta tambaye shi. Ko ina za ka je? Ina son mu tafi tare. Ahmad har ya wuce gaba ya tsaya, ya juyo ɗan kalle ta. Bayan ɗan lokaci ya girgiza kai, ba kya buƙatar ki biyo ni. Wannan aiki ya isa ya zama miki kamar horo da za ki amfani da shi. Kawar da aljanun dabbobi guda 400 cikin kwana 5 ba karamin abu ba ne. Wataƙila ma aljanun dabbobin su zagaye ki, su yi ƙoƙarin tarin miki. Ina buƙata ki je ki wannan aiki, idan ma zai yi a ƙasa da kwana 5 ɗin. Idan kina buƙatar deba za ki iya ɗiban mutane ki tafi da su,
amma kada ki haura deba mutum 10. Idan kika ɗebi deba da yawa wanda za su ringa kare ki, ba lalle ba ne ki samu horo mai kyau da kike bukata. Lucy ta ɗan yi jim kafin ta gyaɗa kai. A cikin ranta ta ma gama yanke shawara ita kaɗai za ta tafi. To amma idan na tafi, wane ne zai ci gaba da kula da waɗancan masu baƙaƙen idanuwa? Wannan matsalar ta zo wa Ahmad, to amma kuma ya riga ya san cewa kusan a wannan ɗan takin babu wani wanda zai sa na musamman wanda zai iya kullum masa da masu baƙaƙen idanuwa banda daidai ba da suke karkashinsa. Saboda haka nan da nan ya kirawo sunan mutane daga cikin deba in asalin rundunarsa, wanda dama kusan tare suke aikin tare da Lucy, ya kuma ba ta umarni da ta je ta sa su ci gaba da kullum mata da gidan da ururin suke ciki, ita kuma za ta iya fita. Kafin ka ce mai wannan, da Ahmad da Lucy sun fice daga cikin garin Tiliba sun kuma yi dama da hagu. Daidai wannan lokaci deba ne sama da mutum 20 suka bayyana a cikin wasu gidaje da ke can nesa da gidan da aka ajiye Daya Ururu da ita da 'yan uwanta. A daidai wannan lokaci a cikin wannan katafaren gida da Daya Ururu take ciki, tana zaune akan kujera ta ɗora kafafuwanta akan tebur. Daga can nesa kuma wata kujerar wadda take da faɗi, mabuta ururin ne da suka rako ta har mutum 3 a kai. Kamar wani abu ya faru, zumbirte ta ɗaga kai ta kuma kalle su. Nan da nan murmushi ya zo kan fuskarta. Dukkanin su biyun da suke sa ido a kanmu sun fita daga cikin garin. Lokaci ya yi da za mu fara abin da ya kawo mu. Ragowar mutane kuwa ɗago kai suka kalle ta kafin dai su gyaɗa kai. Me za mu fara yi? Ɗaya daga cikinsu ya tambayi Daya. Kai ziyara, muna buƙatar mu kai ziyara zuwa wannan ƙabila. Ta zura hannu cikin jakar tsafanta ta kuma zaro takarda. Sunan ƙabila ne a jiki ta nuna musu. Dukkanin su biyun suka kalli sunan tsawon 'yan daƙiƙu suka haddace shi, kafin dai takardar ta murmushe a hannun Daya ta kuma ƙone ta zama toka. A daidai wannan lokaci abin mamaki kawai sai jikin Daya ya fara rabewa gida biyu. A hankali wani jikin sak irin nata ya fara fitowa ta gefen jikinta. Wata kujera ce ta bayyana a gefe inda ɗayan jikin ya fito, kai ka ce janyo shi akai daga jikinta. Ita ma wannan budurwa ce kyakkyawa mai tsananin kyawu da hasken fata da kuma baƙaƙen idanuwa. Abin mamaki ba wai Daya bace ba ita kaɗai, su ma ragowar waɗannan mutane da suke cikin ɗakin rabewa suka fara yi. Kafin ka ce me wannan, mutanen da suke cikin ɗakin maimakon mutum 4 sun dawo mutum 8. Da a ce ka lura da idanuwan Daya a daidai wannan lokaci, da za ga suna fitar da haske. Fasaha tana juyawa a cikin baƙaƙen idanuwan nata, lamarin da ya ƙara wa idanuwan kyawu. Tabbas baƙin waɗannan idanuwa ya ɗaukaka ya kuma kai baƙi. Dayan ta ainihi miƙewa ce, yayin da ta fara tunkarar ƙofar fita. Su ma ragowar na guda 3 na ainihin biyu ta suka. Suna tafiya jikinsu yana ƙara yin haske, yana yin dishi-dishi. Kafin ma su ƙarasa bakin ƙofa, jikinsu ya ɓace ɓat. Babu su babu alamunsu. Ragowar da suka rage mutum 4 a ɗakin sun maye gurbinsu. Dukkanin wani bincike da za ka yi na yanayin Izza, za ka ji cewa kawai waɗannan mutane Daya ce da ita da 'yan uwanta, babu wani canji ko da da na ƙwayar zarra a jikinsu. Sak kamannin iri ɗaya, Izza iri ɗaya, idanuwan ma iri ɗaya, kayan jikinsu iri ɗaya. Lokacin da Daya da ita da wannan mutum 3 suka bayyana, suna can cikin wani kasurgumin daji. Iskar da suka fara shaka a wajen tana da danshi sosai. Daya ce ta daga kai sama ta kuma kalli sararin samaniya, inda ta ankara cewa gabaki ɗaya babu wani alamun hasken rana ko kaɗan. Waɗannan manya-manyan bishiyu ba sa barin hasken rana ya ratsa ta cikin ganyayyakinsu. Fala-falan ganyayyaki ne wanda suke haɗe da juna
suka kuma tare hasken rana. Rashin hasken rana shine abin da ya sa gabaki ɗaya ƙasar wajen take da danshi, sannan kuma iskar shaƙarta ma sai ka ji kamar ruwa kake shaƙa. Da ta ajiye zuciya ta juyo ta tabbatar dukkanin 'yan uwanta suna tare da ita. Mu haɗu a karatu na gaba.